dukkanin wani gari da dukkan wani lokaci da wani yanayi wanda dukkan ku musulmi da kafirai kuka haɗu akan girmamawa. Idan kafirai suka nemi wawantar da tunaninku su yi amfani da girmama wannan abin da kuke yi, don haka sai su zo su ci mutuncinku, su taɓa rayuwarku, su tana ku addini, to kuma ku ƙetare alfarmar wannan abin ku kara addinin. Na kira wannan wayewar kai ne saboda a halin da muke. To mai sauraro ka manta danna mun subscribe da alamar karawa domin samun sabbin shirye-shiryen zaran mun daura. Ciki a yanzu a duniyar yau wannan salon yana daga cikin yadda ake bi ake murkushe musulunci. Sai a je a kawo muku wasu dattawa sai a ce su lallashe ku kar ku yi wa'azi, saboda in kun yi wa'azi su wani ransu zai ɓaci. A daidai lokacin su waɗannan dattawan ba za su iya lallasa waɗancan waɗanda ke wa'azi suna zagawa annabi sahabbai ba. Saboda haka sai ku ce yadda suka keta alfarmar waɗannan dattawan kuma bari ku keta alfarmar dattawan. In dai har dattawan ba za su iya tsaye da su daga zagawa annabi sahabbai ba, kuma kar su tsaye da ku daga zagin su da kafirta su, kuma kar ku ji girman dattawa. Shine ash-shahrul haramu bishaharil harami wal hurumat. Su wane ne kuma yan izala? Mecece izala? Waɗanne siffofi ne ake gane yan izala da su? Ita kalmar izala kalma ce ainihin wato ta larabci wanda duk ya karanta harshen larabci ya san ina ne ta samo asali, amma menene take nufi a jimillar duk inda ganta a larabci? Gusarwa. Don haka za ga a cikin fiƙihu za ka ji sun ce babu izalatin najasati, babun gusar da najasa. To abin da ya faru, wani gwarzon malami ne kuma hafsan soja mai suna a Sheikh Ismaila Idris, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Bayan ya karanci addinin musulunci, gashi dan boko, gashi hafsan sojoji, ya zauna ya nazari, ya shiga ya fita dangane da tarihin yadda addini yake a kasar, sai ga cewa ba daidai ba ne. Yana da kakin sojan shi ya fara wa'azi, yana bayyana cewa abubuwa kaza da ake ba daidai ba ne, kaza da ake shi ya kamata, kaza da ake akwai gyara a ciki. Sai ainihin aka fara zargin cewa yana son ya kawo rudani. Idan kai dan bana bakwai ne an yi waɗannan tattaunawar baka nan 1977-78 har zuwa 79. Kaje Center for Islamic Legal Studies a cikin librarin su akwai jaridun gaskiya ta fi kwabo a lokacin su suka yi tarwaito waɗannan duk tattaunawa da ƙarar Sama'ila Idris da aka rinka kaiwa zuwa ga shugaban sojoji na wannan nahiya, da ɗauko maganganun shi ana kaiwa Abubakar Gumi, ana cewa ga wani yaron mu na soja yana maganganu waɗanda muna ganin akwai ta da hankali a ciki. A wannan lokaci da al'amari har sai suka fara gaya mishi cewa yana da kakin soja, ba dole ya faɗi abin da yake so ba, in ba ga tsoro ba ya cire kakin sojan mana, ya sanya farin kaya ya shigo cikinsu ya ga zai iya faɗi. A wannan makon ya rubuta takardar ritaya, ya bayyana a matsayin farin kaya, ya ci gaba da wa'azin kuma babu abin da ya same shi. To a wannan lokaci sai gwamnati ta rinka kama shi, ana cewa yana yin wa'azi ba shi da kungiya, mecece sunan kungiyar shi, ina rijistar shi, su wane ne suke tare da shi. Shine sai yayi shawarar to bari ya kafa kungiya ya sa mata Jama'atu Izalatil Bid'a, al'ummar da ke gusar da bid'a. Sai ya tafi neman tabarruki wurin sarkin musulmi sa Abubakar na uku a Sokoto. Da ya je ya gaishe shi, ya faɗa wa sarkin musulmi ya ce mashi, yaro ba za ka iya wannan aiki ba, muna faɗi ne a tarihance ba don wai yaron ba ne, amma a wurin sarkin musulmi shi yaro ne. Ya ce ba za ka iya wannan aiki ba, za a kashe ka. Ya ce ya yadda in dai akan addinin Allah ne. Don haka Malam Sama'ila Idris ya ce abin da nake so ranka ya daɗe ka samun albarka a cikin wannan aiki. Ya ce Allah ya albarkace ka. Har ya tashi ya fita sai ya ce mishi dawo. Ya ce za su kashe ka. Gusar da bid'a a wannan ƙasa, ka bar mutane su je su haɗu da Allah, wanda Allah ya so wa gafara wanda Allah ya so wa azaba, amma gusar da bid'a a wannan ƙasa tana da wahala, don ta zama ita ce addininsu, ita ce mu'amalarsu, a cikinta aka haife su, a ciki suka tashi. Ka ce za ka gusar da ita? Ya ce a wurin Allah nake neman taimako. Sai ce to in har haka ne
ka yi kuskure in ka gusar da bid'a ba ka tsai da sunna ba. Me yasa ba za ka karasa da wa iqamatul bid'a ba, wa iqamatus sunna, wa iqamatus sunna, sai ya karba. Da nan ne ya je na kiran kungiyar jama'atu izalatil bid'a wa iqamatus sunna, al'ummar da ke gusar da bid'a kuma su dasa sunna. Sai sarkin musulmi ya ce to kaga ta yi daidai da la ilaha illallah. In an rusa shirka sai a tabbatar da tauhidi, in an rusa bid'a sai a tabbatar da sunna. Wannan shine tarihin wannan kalmar da ake cewa izala a ƙasar nan, da kuma tarihin ɗan izala, da kuma cewa 'yan izala. Ma'ana mutane ne da suka fito suka ce za su gusar da bid'a, za su tsayar da sunna. Waɗanne siffofi ne siffofin waɗannan mutane? Kaga dai siffarsu ta farko suna faɗin la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sun yadda Allah kaɗai ake bautawa, ba shi da abokin tarayya. Sun yadda manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga Allah yake, Allah ya aiko shi. Suna ƙaunar Allah, suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suna ƙaunar sahabbai, suna kare mutuncinsu. Ba don komai ba, saboda sahabbai su ne waliyan farko bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Don haka waliyan farko bayan annabawa su ne mabiyansu. 'Yan izala gaba ɗaya suna so, ba su taɓa zagin wani daga cikin ainihin manya-manyan waliyan Allah daga cikin annabawa da sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa irin tasu har tashin alkiyama ba. Wannan ita ce ainihin siffarsu. Sa'an nan daga cikin siffarsu suna son gaskiya da kuma yaɗa ta, sannan kuma suna bin gaskiya da kuma tsayayya a kanta, sannan suna kare gaskiya ba tare da sun yi kara dangane da kare gaskiyar ba. Sa'an kuma suna da watsi da bid'a da kuma rashin kirkiro bid'a da rashin goyon bayan bid'a, sannan ba sa yi wa bid'a kara don ba abin da ya hada su da surukuntaka da ita. Ina fata an gane. Suna koyan karatu da ilimi kuma suna yada shi, kuma suna bin sunna annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan sun tace ingantacciya daga cikinta, sannan sai su watsi da wadda take ainihin ribabbiya ce. 'Yan izala su ne wa iyaye biyayya tukuru, suna girmama manya da kuma sanin darajar na gaba, da kuma bin ainihin wato na gaba a bisa gaskiyar da na gaba yake a kai. Wanda duk bai san 'yan izala ba, waɗannan su ne 'yan izala. Mu kuma da muke maganan nan mu ne 'yan izala. In baka taɓa jin magana 'yan izala ba, to yanzu da kake jin wannan maganar muryar ɗan izala kake ji, kuma 'yan izala 'yan izala ne da kansu suke magana yanzu, ba wani ne yake ruwaito maganganunsu ba. Don haka waɗannan su ne 'yan izala.